Tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a tutar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya buƙaci da jam'iyyun adawa su haɗe kansu domin su koya wa jam'iyyar APC hankali. Domin kuwa Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya ce lokaci yayi da dukkan wasu jam'iyyun adawa na Najeriya da su haɗe waje guda domin su kifar da gwamnatin APC, duba da yadda gwamnatin APC ta tabarbare dukkan wasu al'amura a faɗin Najeriya. Alhaji Atiku Abubakar ya yi wannan furuci ne yayin da yake ganin cewa lallai tunda har an daina demokradiyya a Najeriya, lokaci yayi da za a da demokradiyya a faɗin Najeriya. Ya ce lallai sun yi ganganci a baya wajen bawa jam'iyyar APC haɗin kai domin a kifar da gwamnatin da suka kafa ta PDP, don haka a yanzu suna nadama tare da na sani. Don haka lokaci yayi da dukkan wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka balle suka koma wasu jam'iyyu, lokaci yayi da za su zo su haɗe tare da waɗannan jam'iyyun domin a tabbatar da an kwato Najeriya daga cikin halin da take. Alhaji Atiku Abubakar ya yi wannan jawabi ne yayin da yake ganawa da manema labarai, inda ya ce lokaci yayi da dukkan wasu jam'iyyun adawa masu ƙarfi za su haɗe waje guda domin tabbatar da an samar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a Najeriya domin a kawo shugabanci sahihi a Najeriya. Don haka Alhaji Atiku Abubakar ya buƙaci jam'iyyu irin su Labour Party da NNPP da kuma sauran jam'iyyu SDP da sauran jam'iyyu lallai a zo a haɗe waje guda domin a tabbatar da an kawar da jam'iyyar APC mai mulki a yanzu. Domin kuwa Alhaji Atiku Abubakar ya ce lokaci yayi da ya kamata a ce 'yan Najeriya sun kwata wa kansu 'yanci, duba da mulkin cin kashin da kuma mulkin kama karyan da ake yi a faɗin Najeriya. Sai dai tuni sa Peter Obi ya riga ya bi bayan Alhaji Atiku Abubakar, wanda ake ganin cewa lallai zai iya mara wa jam'iyyar PDP baya ko kuma a fitar da wata jam'iyya, inda ya mara wacce magana ta Alhaji Atiku Abubakar baya akan cewa lallai ya kamata a haɗe ɗin domin kuwa a samar da ci gaba mai ɗorewa a Najeriya. Sai dai tuni jam'iyyar NNPP ta Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ta riga ta yi jayayya kan bisa lamarin da Alhaji Atiku Abubakar ya bukata, inda jam'iyyar NNPP ta bayyana cewa lallai inda za a yi wancan haɗaka sai dai a bawa ɗan takarar shugabancin ƙasa, domin kuwa ya fi dukkan wani ɗan takarar shugaban ƙasa dacewa da mulkin Najeriya. Inda sauran jam'iyyu suke ganin cewa lallai jam'iyyar NNPP za ta iya zama cikas a tare da su a bisa buƙatar su na cewa za a haɗe waje ɗaya. Don haka tuni jam'iyyar NNPP suka ce lallai ba za su bi wancan magana ta Alhaji Atiku Abubakar ba har sai in za a ba wa ɗan takarar su na shugaban ƙasa takarar shugaban ƙasa a yayin da aka haɗe. To dai wannan magana ita ce take ci gaba da dambarwa kuma take ci gaba da yamutsa hazo a gidan siyasar PDP da kuma Labour Party, inda suke ganin cewa lallai fa in dai za a bi ta ɓarawa tofi abu ta mabi sahu. Domin kuwa lallai a cikin 'yan takarkarin, domin kuwa Alhaji Atiku Abubakar ya yi takara har sau 4 kuma an gwada bai ci ba, kuma Peter Obi ma ya yi takara bai ci ba. Saboda haka lokaci yayi da ya kamata a ce an gwada Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin wanda zai jagoranci Najeriya. Inda jam'iyyar NPP ta riga ta tsaya tsayin daka, kuma har yanzu ba a ji ta bakin shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso tare da magoya bayansa ba, illa dai da jam'iyya ta riga ta magantu ta ce lallai sai dai a bashi takara, idan ba haka ba za su haɗe da dukkan wata jam'iyya ba, za su je su independent party kamar dai yadda suka yi a wannan lokaci. 'Ya'yan jam'iyyar NPP tsakin Kwankwasiya kuwa har yanzu ba su ce komai ba, inda suke ganin cewa yanzu shari'ar da take gaban su ta injiniya Abba Kabir Yusuf ita ce abin da ya kamata a ce sun tattauna, ba wai yanda za a gudanar da mulki a faɗin Najeriya ba. Da haka tuni 'yan jam'iyyar NPP suka ce wancan magana ce ta manya, da abin da aka yanke su fa madugun su duk inda ya zai. Don haka madugun ɗarikar Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso har kawo yanzu ba a ji ɗuresa ba, kuma ba a ji abin da ya ce akan lamarin ba. Alhaji Atiku Abubakar dai shi ne ya kawo wannan bukata, inda ya nemi waɗannan jam'iyyu da kuma dukkan sauran jam'iyyu na Najeriya a haɗe waje guda domin a kawo ci gaba mai ɗorewa a Najeriya, duba da yadda jam'iyyar APC ta yi wa Najeriya kamun kazar kuku, inda kuma ta ce kawun